A ƙasar Gobir akwai wani sarki da yake so ya sa gasa zuwa ga mayaƙansa domin shiga wani hatsabibin daji su ɗauko masa wata tuta. Yasa aka kira masa wannan mayaƙan nasa yake gaya musu abin da yake so su yi. A cikin wannan mayaƙa na sarki akwai wani haziki jajirtaccen mayaƙi da ake ma laƙani da Alu. Alu ya ce ya ji ya karɓi wannan zai yi da izinin Allah. Alu ya kama hanya ya shiga wannan daji mai hatsarin gaske da aljanu da namun daji. Yana ta tafiya a cikin wannan daji. Kawai sai ya ji wata murya ana ka koma. Bai aune ba ya ga wani ƙatoton maciji ya zo zai haɗe shi. Suka yi ta faɗa da wannan maciji aka awa da awanni har sai da Allah ya ba wa Alu dama ya yanke wa wannan maciji kai. Bayan ya yanke wa wannan maciji kai ya ɗauko wannan kan maciji kuma ya je ciro wannan tuta ya dawo ya ba wa sarki wannan tuta. Sarki da ganin wannan sarki ya maraba da shi ya masa kyauta ta goma ta arziki a wannan garin.